Alhaƙiƙa TV Afirka tasha ce ta musamman shirye-shirye masu amfani da amfanarwa. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha mai albarka tare da subscribe da like domin wannan ne zai ba mu damar ta muku shirye-shirye masu amfani da mun fito yakin ahzab, an ji ciwo, an gaji, an yi kura, an yi wahala, mutane na cikin injiri, jini na tare da mutane, an bare wani kafan shi kana gan kashi, farin kashi, ana nana ta jinya. Muna kai bayan sallan azafar muka kai madina, mu zo Allah ya shiga yana zuba ruwa cikin kusfa jibril ya biyo annan muhammad. Ta kana ta ba batun wasa ke yin kame addini ne zo on the platter of gold ni da ke mu same shi free of charge yau muna yi. Wasu suka sacrifice rayuwarsu mana, wasu suka sacrifice suka bar mu ni da kai yau. Ko rayuwar nan ma haka nan ne ma, babanka ya sacrifice ne ke ka rayuwar. In ji malam Yusha, malam Yusha ya ce yau wanda ka samu kanka cikin musulunci kana ibada kwanciyar hankali, babanka ya sacrifice ne kai ka zama musulmi. Wasu sun bace, wasu babannin an kasa, babannin sun yi menene, watchman suka duba yaransu. Wasu da suka kasa sun tura sun ba Catholic Church da sauransu don an baci scholarship. Baka da lafiyar ni kana zagi sabi annan Muhammad. An fito yaki azab, manzo Allah na cikin kusfa yana zuba ruwa, Jibril ya zo ce mai ya Rasulullahi ka aje kayan yaki ne, mu mala'ikun sama ban baje kayan yaki ba. Allah ya ce wa harridil mu'minina ala al-qital, ka fito ka ce ma mu'minai a gamu filin yaki. Manzo Allah ya fito gaba daya, kayan shi jikin shi da ruwa, ya sa kaya ya doke takobi. An fito wata yaki, an yi 1 month, an zo gida ka nuna mutane, an wani yayi rami saboda yunwa. Yana sai bayan nan Muhammad don addinin da ta samu platter of gold, yana kai gida gaba daya. Annabi na ce Bilal ka kira sallah, la yusalli yanna ahadun minkum al-asra illa fi bani Quraiza. Akwai wanda aka fito da shi yana limping da wuce da shi bani Quraiza, yana limping kan kafan jini na kwarara. Amma annabi ya ce kar wani yayi sallan la'asar Madina sai ya miti na bani Quraiza. Haka ka wuce. Sa'd ibn Mu'az yana cikin jini, an soka tumbi, an ji ya fito, amma sadda aka daure mai aka rika shi aka wuce da shi bani Quraiza. Baka da lafiya ne kana zagi wadanda sabai yau su suka zama kafirai. Wani addini ka doko, wai ka maka ga addini. Hada wal ilmi illallah. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.